ka tsaro a Najeriya dan arewa ke kanta, amma muke nan a cikin wannan irin bala'i daga ba a yanka mu ba sai a sace mu, an mai da mu bayi a cikin kasar mu, a danke ka, a dauke ka a daji da kai, a sa maka farashi, ka san yadda kai ka biya kudin fansa ko wasu naka su yi karo-karo abinda sakkwatawa suke cewa tarbaci, a zo a karbe ka. Wannan abu yana da ban takaici kwarai da gaske. Kuma na koma ma tambayar da kika yi na menene yasa haka, ina ganin ba wani dalili ba ne illa bakin talauci da ya fi katutu a arewacin Najeriya. Matasa, yaro ya tashi, iyayensa sun haife shi, kin san kuma dama daga inda aka fara samun akasi, dan arewa ne zaki gan shi yana zaune a biranenmu da ƙauyukanmu ma duka ba aikin fari babu na baki, amma leƙa gidansa mata hudu gare shi, yana tara tilin 'ya'yan da baya iya ciyar da su ma ballantana ya musu tarbiyya. A gaskiya wannan ya taimaka kwarai da gaske. Allah ya ji kan sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ba dan ya mutu ba, ya sha yin kururuwa akan wannan, malamai suka yi ca a kansa, bayan shi a kashin kansa din shi ma malami ne, a ɗaya da ɗaya cikin malaman da suke su kansa akan wannan batu da ya yi, babu wanda zai ce zai kada shi in gogawa za su yi batun malantar. Ya fito ya yi bayanan nan fiye da sau shurin masaki, amma ana watsi da shi. Saboda haka a arewacin Najeriya kusan kowa kika daga, na yi maganar manyan kujeri da 'yan arewa suke kai wanda suka shafi tsaro amma ake fama da matsalar tsaro, to shi kansa talaka ma da yake kauye shi ma ya ba da gudunmawa irin tasa. Ka zo baka da aikin baki, baka da aikin baki, amma ka zo ka auri mata hudu, kana tara tilin 'ya'ya. Kuma in kin lura Hawa, nan duniya babu inda kike zuwa kiga tilin almajirai sai a arewacin Najeriya. Duk wannan din shine ummul haba'isin ba wani abu ba. In ma wani guri kika je kika ga tilin almajirai, bincike su sannan a hankali zaki gane cewa 'yan asalin arewacin Najeriya ne. Saboda haka matsalolin suna da yawa, kuma kusan kowane dan arewa ya ba da gudunmuwa irin tasa wajen taɓarɓarewar al'amura. To Malam Maigari, akwai wani dalili sabanin haka da kake ganin ya kawo ma matsalar tsaro a Najeriya, musamman ma a yankin arewa? Da farko dai matsalar tsaro a arewacin Najeriya za mu danganta ci da jahilci. Don ka duba a cikin musamman wayannan masu garkuwa da mutane, za ka ga in aka kama mutum sai ka ga ya ma faɗi sunan abin da ya ma bai sani ba, kuma za ka karbi miliyan 10 zuwa 20, amma ka ji an bashi 5,000 ko 10. To kaga da yana da ilimi, ya san nauyin abin da ya yi, ba zai, in ma da zai yi don ya samu arziki, to ba zai yi don ya samu 5,000 ko 10. To amma abin da yake kula mana kai shine a duk shugabannin tsaro kusan mutane 11 da za a kira su ne shugabannin tsaro a Najeriya, guda 2 ne kawai waɗanda ba jan arewa ba, wato shugaban hafsoshi na soja da kuma na sojojin ruwa, su ne kaɗai waɗanda ba jan arewa ba. Kuma ni ba wannan ba, shugaban ƙasa fito ba so ɗaya ba so biyu ba, ya ce duk abun da ake nema, duk abun da wa'annan sojoji da 'yan sanda suke bukata akan harkan tsaro da suka tambaye shi ya bayar. A majalisa da muka gayyaci mai bawa shugaban kasa shawara a harkan tsaro, wato NSA, ya ce gwamnatin Najeriya tun da aka kafa Najeriya ba ta taba ba da goyon baya, ta ba da kuɗi a harkan tsaro irin wannan gwamnati ba. Sannan sojoji mayaka kuma in ka taɓo su za su ce ba a ba su kayan yaƙi, ba a ba su haƙoƙinsu. To sai ka rasa ina ne matsalar take, wayen yake gaya mana ba daidai ba. Tunda an ba ku kuɗin, me yasa ba ku ba su ba? Ko akwai wani abu wanda talakawa ba su sani ba, sai su fito su gaya mana. In akwai waɗanda suke amfana da wannan rashin zaman lafiya, sai su fito su gaya mana. In ba haka ba, me yasa shugaban ƙasa zai ba ku? Shi mai bawa shugaban kasa shawara ya tabbatar an baku, sannan kuma su masu yaki waɗanda ƙananan sojoji da suke ƙasa ce ba su kayan yaki ba. Kwanan nan har ma babban kwamanda ya fito ya ce ba a ba su kayan yaki, har hukunta shi aka yi, an rage mar mukami da kusan shekara 2. To wannan abun gaskiyan magana sai shugaban kasa ya tashi, in ba haka ba ran da mulkin ne ya fito arewa, wani dan kudu yake mulki, muna da bakin magana.
me za mu ce to in dai namu wanda muke gadara da shi, wanda kuma duk shugabannin tsaro namu ne, wanda ban tsamman za mu sake samun wannan daman inda za mu samu gaba ɗaya daga soja, ɗan sandan ciki, custom, immigration, NSA, NIA, dukka ce yan arewa ne, sannan a ce mun kasa zaman lafiya. To wannan abun gaskiyar magana dole mu koma dubi maganan shugabannin arewa, dole a zuwa tashi. In ba haka ba to matsalar nan za ta cinye arewa. Ran da aka ce ba Buhari to ina gani arewan ma kanta zamu neme ta murasa. To malam Bashir, ba zan dawo kanka, musamman ma shugaba Buhari a alƙawuran da ya yi da ya karbi mulki, kusan za a ce cewa matsalar cin hanci da rashawa shine ƙashin bayan gwamnatin nan, amma kuma matsalar tsaro ita ce take tafiya hannu da hannu da cin hanci da rashawa. Amma har yanzu, wanda da in ka duba matsalar tsaron za a ce boko haram ne, amma yanzu abubuwan sai kara ta'azzara suke yi. Ta ina aka gaza? Ai dungurungun ma abin nan na gaya miki ya ci tulani gaba daya. An kika taba waɗanda suke jin cewa 'yan rajin ƙaunar gwamnatin Muhammadu Buhari, ai za su ce da ba haka ake ba, kalubalen tsaron a ce wasu tafi yawa a wancan, yanzu ta ragu zuwa ma'ana. To amma maganar gaskiya ita ce ba ko shakka ba man da suke dinga tashi da, kin san da ba a masallaci ba, ba a makarantu ba, ba a asibitoci ba, ba a kan hanya ba, duk bil adaman da ya fita daga gidansa a arewacin Najeriya iyalinsa sai sun ga dawowarsa. Haka ake ciki. To yanzu ni a gani na ba wai wata nasara ce aka samu ba, domin da bama-baman nan tashin bama-baman nan ya tsaya, abin kuma sai ya baza ma ya komo arewa maso yammacin kasar nan. Dan duk da ya taru, ana iya a ce ya taru ne a arewa maso yammacin kasar nan, amma yanzu ki duba abin da yake faruwa a arewa maso yammacin kasar nan, inda a je a samu mutane har cikin gida a tozarta mutum, wani a kashe shi dungurungun, wani a yi ma iyalinsa ko 'ya'yansa fyaɗe a gabansa yana kallo don tsabar iskanci. To wannan abu yana faruwa a daidai lokacin da in ma ƙaunarka da Buhari ta sa kana cewa an ci nasara ta rashin tashin bama-bamai, to yaya kake ganin abin da kuma ya baza ma ya komo arewa maso yammacin ƙasar nan? In ma wacce riba da aka samu kin ga ta ruguje kenan. Wato kana ganin kamar abin salo ya canza? Salo ya canza kur. Amma ni a gani na babu wata riba da aka samu, kuma shi Buhari da kansa na tabbatar yanzu sallallami yake yi, yana mamakin yadda abubuwan suka surkurce masa haka. Domin kamar yadda kika ce, ɗaya daga cikin manya-manyan alƙawuran da shugaba Buhari yawa 'yan Najeriya kenan, zai samar da tsaro. Ya je Chatham House a London, ya yi waɗannan maganganu, yana gaya ma al'ummar duniya cewa idan har ya samu gwamnati, to al'ummar duniya sai dai su tunanin wata ƙasa ba Najeriya ba. Amma yanzu duk idan duniya gaba ɗaya yana Najeriya, musamman al'amarin tsaro. Na to Maigari, to malam Maigari. Kasimu Maigari, dan majalisar wakilai daga jihar Taraba, ya kamata a gabatar da shi haka. Kasimu, ka ji irin abin da Bashir Baba ya faɗa cewa tamkar ta gwamnatin shugaba Buhari ta gaza ne, kai me za ka ce kan wannan? Gaskiyar magana, mu a arewa maso gabas a inda na fito ba za mu ce ta gaza gaba ɗaya ba gaskiya, don mun ga canji. To akwai lokacin da aka kai shekara 5 ba a yi jam'in magariba, isha da asuba a Borno State, da jihar Borno da Yobe da bangaren Adamawa. In muka tashi diga nan baka isa ka tashi kai Maiduguri rana guda ba, dole sai ka kwana hanya. A nan gadar Numan muna kai awa 6 ko 7 a nan checkpoint na kan gada. Ba za mu ce Allah wadai gaba ɗaya ba gaskiya, muka yi haka wato mu yi wa Allah butulci, sannan kuma shi shugaban ƙasa ba mu mar adalci ba. Amma gaskiyar magana shine waɗannan shugabannin tsaro na yanzu, da lokacin da suka shigo, sun shigo da hazaƙa, sun yi ƙoƙari, sun yi nasu iya rawar da za su iya takawa, amma yanzu sun gaji, basirarsu ta ƙare, ba su da wani sauran abin da za su iya tabukawa ɗan Najeriya. Shi yasa muke kira da a canza su,
a kawo wani sabon zubi su kuma su zo su irin nasu rawan mu gani. Malam Bashir, kamar yadda ya faɗa, kana ganin idan aka yi hakan za a iya samun mafita? Za a samu mafita mana. Shi shugaba Buhari in muka dubi tarihi, ai ya taɓa yin mulkin soja a ƙasar nan shekarar 1984 zuwa 85, inda aka sami 'yan uwansa sojoji suka kifar da shi. A cikin dalilan da suka bada har da cewa shugaba Buhari mutum ne mai gardama da shegen taurin kai, baya karɓar shawara. To watakila abin da muke gani yanzu yana nema ya gaskata wancan magana da waɗancan sojoji suka wani. Amma Bashir baba, ai a lokacin ana cewa kamar shi marigayi tun dai da ne dama mai zafin, ba wai shi shugaba Buhari ba ne kawai. Shi shugaba Buhari dama can yana da zuciya irin ta barin tsarin mulki da koda na sojan ne ma ya yi aiki da kansa, babu tsanantawa. Ba mamaki ana tunanin shi marigayi tun dai da ya fiye zafi fiye da shi Buhari. Wannan haka ne. To ai ko ina ma shugaba Buhari ya aiki in ka lura ba shi ne yake shugabancin ba, maganar gaskiya kenan. Shi mafi yawanci hoto ne. Yanzu gashi da kanka ka faɗa lokacin da yawancin mulki na soja tun dai idabuwar mataimakinsa shine ya tafiyar da ƙasar nan, shine mai zafi-zafin. Bayan wannan ai yayi aikin PTF, ko a wannan lokacin su Salihu su suka tafiyar da wannan hukuma ta PTF. Yanzu kuma an fito 'yan jarida kun faɗa cewa ba shugaba Buhari ke mulkin nan ba. Idan muka faɗa. 'Yan jaridu in kai baka faɗa ba, wani ɗan jarida ya faɗa. Suna nan da wannan dai masu sharhi kan masu sharhi dan jarida ba shi da ikon yanke irin wannan hukuncin ai. To za mu je, amma dai da 'yan jaridau ake amfani a yayata batutuwa sun taso. Saboda haka mu je ba ku ba 'yan jarida suka faɗa, amma ɗansu sun faɗa ta hanyar 'yan jarida cewa ba Buhari ne ke mulki ba. Mai ɗakin shugaba Buhari ta fito ta koka ta bara. Yawwa, to kaga ai ba 'yan jarida ba. Haka ne. To ta fito ta bara ta ce ba mai gidanta ne ke mulki ba. Aka ce a fita batunta. Duk wanda zai fito ya faɗa sai a ce ƙarya yake yi. Sai muka wayi gari muka ga mai bema shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro Baba Gana Manguno ya rubuta takardama hafsoshin soja da sufeto janar na 'yan sanda cewa kar ya ƙara jin sun karɓi umarni daga wani in ba shi ba. Kaga in ba shi ba sai ko shugaban ƙasa. Abin da ya fito ya faɗa kenan. Kaga wannan ta tabbatar da maganganun da ake cewa, musamman da yake maganar tsaro ce ta kai makuwa ko ina a ƙasar nan. Wannan bayani ya fito a fili cewa ba shugaba Buhari ne yake bema hafsoshin sojan na umarni ba. Saboda haka har koyaushe shugaba Buhari abu ɗaya yake da shi Buhari, babu yadda za a ga kayan sata ka ce waɗannan Buhari ne ya sace su, amma bayan wannan ka kyale Buhari. Gaskiya ba maganar mulki ba iya shi ba, iyakar gaskiyar magana kenan. Ato Bashir baba, kusan zan iya cewa kai mai sharhi kan lamuran yau da kullum ne kuma ba dan siyasa ba, amma shi Kasimu Maigari dan siyasa ne kuma dan jam'iyyar APC mai mulki. Ban san me zai ce ba, watakila zai yana da ra'ayi kan wannan abin da ka faɗa. Ato gaskiyar magana, a iya sanin mu 'yan Najeriya sun zabi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An zo dandalin Eagle Square an rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. To in ka ga wani ya zo ya ce mana ba shine shugaban kasa ba, zai ba mu wani hujja wanda zai gamsar da mu akan cewa muna da wani shugaban kasa daban wanda muka zaba. Don haka mu a iya sanin mu shugaban kasa na Najeriya shine Muhammadu Buhari, wanda muka zaba kuma aka rantsar da shi, wanda kuma muke gani duk wani takarda da zai tura na naɗa wani a gwamnati shi yake turawa kuma da sa hannunsa ake yi. Don haka ni a iya sani na shugaban ƙasa ɗaya muke da shi a Najeriya, kuma shi ne jiran Muhammadu Buhari. Amma a Kasimu Maigari, kuna ganin tasirin shi shugaban Muhammadu Buhari yana yin abubuwa da su ne muradun dama da ya sa kuka yi kamfen kuka canza jam'iyyar PDP bayan ta yi shekara 16 tana mulki? Ai na gaya ma yanzu yadda ka tambaya, kuma na gaya ma akwai abubuwa da in muka ce ba su yi ta daidai ba ko ba a samu canji ba, ba mar adalci ba, kuma mu akalla Allah ma mu mai butulci. Amma shi ma dan adam ne, akwai wasu mutane da ya bawa appointment ko mukami waɗanda su ya kamata su yi. Dama ba wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da shugabanci da sabbai. Don haka mutanen da ya ba dankawa amana su suke cin amanan mu. Ba abun da ba amana ba arewa. In ka duba harkan mulki, ka dubi northwest, arewa maso yamma ko,
duk ministoci da aka bayar a nan ministoci guda tara duk manya-manyan ministoci ne, amma su me suka mana shine tambaya. Ba abun da ba mana ba. Wato Kasimu, akwai wani abu da na so na yi tambaya wa yawancin mutane suna magana salon da shugaba Buhari ne watakila ya dauko. Ka san da PDP ita idan mutum ya gwagwarmaya a jiha ko ya tsaya takara bai nasara ba ko babban dan siyasar jiha shi ake zabowa a bashi minista ko wasu manyan mukamai, amma shi a nasa salon na shugaba Buhari shi yake zabo mutanensa da kansa. Watakila wasu ma ba su fiye zama a jihohin da aka dauko su din ba. Ai dama abun nufi shine wanda ya wahala a saka marko. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ko ya san shi da jam'iyyar CPC ko a ita ce jam'iyyarsa. To a cikin ministoci a arewa kadai ya dauki ministoci 11 wa'inda 'yan jam'iyyar CPC ne, wa'inda muka yi tafiya da su tun farkon tafiya har zuwa yanzu. Don haka tun da ya ba su haƙƙi ne, kuma su suka san mutanen da aka yi tafiyar nan da su. Haƙƙi ne su minista shi yake rubuta memo na ba da appointment na chief executive, shi yake ba da yake list na board. In me yasa ba za su yi wa sauran mutane da suka yi wa tafiyar nan wahala ba? Don haka in zaka zarga su ka zarge su, shi yayi abun da zai iya yi, ba zai iya ba wa kowa ba kowa kuma zai iya samun zarafi ya gan shi ba. Kuma kai ka sani a aikin ka yanzu haka kana iya manta da wasu abubuwa, bere a ce mutumin da yake dauke da duk ƙasar Najeriya a kansa. Don haka waɗanda muke tare da su suke zalunta mutanen mu. Bashir baba, ka gamsu da abin da Kasimu Maigari ya faɗa ko kana da ja? Ko kaɗan ina da ja. Ba ko shakka shugaba Buhari shi ke da hurumin ya naɗa waɗanda zai yi aiki tare da su, kuma ya naɗa, amma kuma me yake faruwa? Waɗanda suke ce masa amanar bai sani ba ne. In ka lura baya-bayan nan an fito ana zargin musamman mutanen arewa masu kiran kansu manyan arewa suna zargin minista Babaraji Tunde Fashola da cewa manya-manyan ma'aikatu da aka hada masa guda uku da farko, ma'aikatar ayyuka, ma'aikatar gidaje da ma'aikatar wutar lantarki, an ce ya yi watsi da arewacin Najeriya, bai tsina nama arewa komi ba. To shin waiwaye ne ya naɗa Fashola ɗin nan? Ka ce min shugaba Buhari dan arewa wane ne yake da hurumin ya tsawatar ma Fashola idan ya bauɗe? Shugaba Buhari. Waye ma yake da hurumin ya sallame shi aiki dungurungun idan bai gamsu da abin da yake ba ko kuma ya ga ya ne masa cin amana? Shugaba Buhari. Duk bai yi ba. Hafsoshin sojan nan da ake magana da yake babban kalubalen da yake fuskantar mu yanzu shine na tsaro, tunda mun kai matsawar da a Najeriya yanzu talakan Najeriya ya daina neman gwamnatin Najeriya ta yi masa hanya, ya daina neman Najeriya ta ba shi ruwan sha, ya daina neman gwamnati ta samar ma 'ya'yansa makarantu da asibitoci. Duk ɗan Najeriya daina neman gwamnati ta yi masa wannan abin da ɗan Najeriya yake cewa shine gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa annabinsa, ta yi abin duk da take iyawa ta samu ta yi don ya samu ya zauna lafiya, ba tare da an kashe shi ba, ba tare da an yanka shi ba, ba tare da an zo an yi ma iyalinsa, an tozarta shi a gaban iyalinsa ba tare da an sace shi an tafi daji da shi ana karɓar kuɗin fansa ba. Wannan bala'i da me ya kama? Kasimu Maigari, a ƙarshe me za ka ce, don yanzu kusan abin da ya saura shine tinkarar zaben 2023. A yadda kuke tafiyar nan kuna da nasara, kun cimma nasarori, me za ku faɗa wa masu zaɓe in kuka zo sake neman takara? To akwai abubuwan faɗe da yawa, kai ka sani, kowa kuma ya shaida tun da aka kafa Najeriya ba a samu gwamnati da ta ba da interventions na tallafawa mutane irin wannan gwamnatin babu ita. Kuma ni dai bai kawo gare ni ba tallafa. Dama cikin mutane miliyan 200 ba zai yi ba wa kowa ba, don Allah da ke da zai iya ba wa kowa cikin kyallawar ido, shi ma sai ba wa kalilan. Shi yasa duk Najeriya cikin mutane miliyan 200 da wani abu shugaban kasa ɗaya da ya ga dama sai wa kowa ya zama shugaban kasa a garin su. Don haka sannan ai APC ba sai an faɗa ba, kuna ganin aka ce ta inda baki ya karkata ta nan yawo ke zuba. Kuna ganin yadda mutane suke tururuwa daga gwamnoni, yan majalisu, kuna ganin yadda suke tururuwa suke shigowa jami'ar APC. Wannan shi yake nuna ma tabbas in Allah ya yarda
ba kawai ana jiran ranar zaɓe ne a ce ga wanda ya ci primaries shi ya zama shugaban akwai wani dama babban dan pdp tun a tarihi da ya ce pdp jirgin annabi nuhu ne duk wanda bai shiga ba zai halaka watakila kasin magana da kake so ka faɗa kan apc kenan ba zan wannan irin wayannan maganganun ba amma dai ai ka gani aka ce juma'ar da za ta yi kyau tun ranar laraba tunda ka gani gwamnoni sun fara barin jam'iyyunsu suna shigowa, yan majalisa suna barin jam'iyyunsu suna shigowa, to wannan yana kara tabbatar mana da cewa jam'iyyar apc Allah da za wato abin da yake damuna ma ga apc ko da yake ba damu zan cewa duk wanda zai tallata ta sai ya kawo maganan shugaba muhammadu buhari irin manufofinsa irin muradunsa har yanzu ba a sake samun wani mataimaki ko mai tsarin irin shugaba buhari bane da za a ce to ka ga da shugaba buhari da irin su wane kullum sai ka ji sai a ce yadda aka gamsu da mulkin shugaba buhari amma ba a kawo wani mutum na daban kaman wanne kake nufi idan shugaban kasa biyu ne in aka zo tallata jam'iyyar apc saboda kaga ko zaben 2015 an ci zaben nan ne da karfin shugaba buhari da yawan mutanensa a 2019 nan ma an je saboda gamsuwa da aka yi da shugaba buhari to sauran mutanen kaga kai ma kasimu ɗazuka ce akwai jan aiki ba sa yin abubuwan da suka dace to ai duk wanda yake da uba ba zai tinkawa da uban wani ba muna da shugaban kasa muhammadu buhari shine uban mu laifi ne don mun tinkawa da uban mu ai ban ga laifi ba don wani dan jam'iyyar apc ya yi tinkawa da buhari mutum ne da ne ya yi tinkawa da uban shi so ba wani abu ma'ana yanzu idan shugaba buhari ya tafi to wai ne sabon shugaba buhari dan kowa yana da ai waɗanda yake so ya bari a baya su gaje shi a irin ayyukansa to ai ba a tsallaka kogi in ba an kai ba ran da muka kai bakin kogi za mu tsallaka kasimu Maigari mun gode kwarai mun tattauna da dan majalisar wakilai daga jihar taraba kasimu Maigari sai kuma malam Bashir baba wanda zan ce da ɗan jarida ne amma yanzu mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum inda ya fi ƙarfi kenan malam Bashir baba mun gode bare to ni ma na gode Hauwa kima za ki gaida jama'a me zan ce to kima Hauwa mun gode bare to ni ma ina godiya kuma da fatan idan muka ƙara gayyatan ku za ku zo mu samu mu ƙara yin wata doguwar tattaunawa tare da ku to a madadin su gaba ɗaya naku Nasiru Adamu Alhika yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah